to insha Allahu ga wani sirri na na hana shaye-shaye ko sata ko zina. Duk wanda Allah ya jarabce shi da waɗannan abubuwa kuma yake so ya daina, mace ko namiji, to insha Allahu wannan sirri lallai insha Allahu in dai an jaraba shi, to in Allah ya da alfarma annabi da alkur'ani Allah zai raba ka da wannan mummunar ɗabi'ar. Wannan kowace irin mummunar ɗabi'a ce daga cikin waɗannan da muka yi bayani, ko shaye-shaye ko sace-sace ko zinace-zinace. Insha Allahu ko kai ko ɗan uwanka ko ma waye Allah ya jarabce shi, to in Allah ya yarda a jaraba wannan sirri insha Allahu zai daina kuma zai shiryu, zai ƙyamaci wannan aikin insha Allahu. Shi wannan sirri yanda ake yin shi kamar yanda kuka gan shi, ana rubuta wannan hatimi da kuka gani ƙafa 7. Bayan an rubuta shi ƙafa 7 to insha Allahu sai a wanke. Idan aka wanke shi sai a zo a samu, bayan an wanke shi sai a samu 'yar ƙaramar tasa haka ko kuma ƙaramar tukunya, da dai makamantan irin waɗannan, ko da wacce ake shayi haka, to sai a zo sai a zuba wannan rubutun a ciki. Idan aka zuba wannan rubutun a ciki sai a ɗan ɗora shi a wuta, ya ɗan tafasa, sai a sa gishiri kaɗan a cikin wannan ruwan rubutun. To in Allah yadda sai a bawa wannan bawan Allah ko kuma wannan baiwar Allah ta sha. To insha Allahu in dai za a yi haka tsawon kwana 3 alfarma annabi da alkur'ani ko zuwa kwana 7, to insha Allahu Allah zai raba wannan bawan Allah da wannan mummunar ɗabi'ar insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 1934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.